yawwa kai ala ga ta malam ba ma addu'a amma ba magana salo ana addu'an da zaka mana akan ƙasa ne shugabannin nan masu cutan mu a yanzu ka mana addu'a Allah mai musu da aniyarsu duk kuma wanda ya kwashe mana Allah ya kwaso su ya dawo mana da shi ba ma addu'a ya Allah ya sa duk wanda ya kwashe mana arzikin kasar mu Allah ya dawo mana da shi Allah ya dauko san mana da su Allah ya kashe su ya yi rugurgu da su ya yi kasa da su kai dan takaita mana wannan addu'a rugurgu ci gaba Allah ya rugurgu da su ya yi kasa da su amin wanda ya kwashe Allah ya dawo mana da shi amin Allah ya kwaso ya dawo mana da shi yanzu kun san me ke faruwa kun san ita kasar nan yanzu abun ba a cewa komai mu malamai muna ba da gudunmuwa sannan mawaka su ma suna dan ba da gudunmuwa su daidai gurgurdu saboda shi mawaki shine mai faɗi a yada duniya ta ji ko ba haka ba to shi yasa ita rayuwar nan yanzu dole abubuwan ya da ran kabin sa hankali saboda yanzu kasar nan ba abin da zamu yi shugabannin tun muna addu'a yanzu sun daina jin addu'a yanzu addu'a tsakanin mu da sai dai Allah ya kwato mana ya bamu dan ko mun ce Allah shirye su ba shirye su zai ba yan iska ne ana sun ma lalace yanzu kun san a cikin mawaka akwai wani mawaki ana ce mashi Naziru sarkin waka akwai wata waka da ya wai sai mun ba ta wuta ta wuta sai mun ba ta wuta maza sai mun ba ta wuta maza sai mun ba ta wuta ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta mun kuma kai ta ruwa kuji wannan na amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam tafiyar ka sanya zan tafiyar yan uwana sun dau aniyar sabon launin tafiyar mun dauko ba ma gajiyar kai ne jigon tafiyar Allah ke kai kusa nesa bana Allah kawo nesa kusa ka sanya kasar mu cikin nutsuwa malan ga amsar mu kusa ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta mun kuma kai ta ruwa kuji wannan na amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam da kuɗi amarya ta ya haɗin ci kuɗi yan gwamnati ne ke yin rubuni ba sa jin kunya a ƙasa talakawa na neman mahadi a ba su Atiku su canja ƙasa Abubakar ta so motsa ƙasa ga zaki nan za ya shigo ga lema nan za ta dabo babu waziri ya kama wuri malam ga amsar mu kusa ita tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan sai an sake zama APC sai ya ku suka turo ku koya muku kenan ba yanzu kun je kuka musu rawa ku ce rawa na koya muku ba mata kai ga haka ai mun ga ta ne mana ha